بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد tambayoyi da yan uwa suka turo wanda yace assalamu alaikum Allah ya kara malam ilimi da nisan kwana mai amfani amin. Yace tambaya ta anan ita ce a Saudiya kafin sallar Idi zan ji ladanai suna ta kabbara har zuwa lokacin tayar da sallah, amma a nan ba a yi, kuma idan ka taho kana yi a hanya sai ka ga ana ta kallon ka kamar ka zo da wani sabon abu. Wannan gaskiya yana daga cikin inda muka kuskure ma sunna. Abinda suke a Saudiya shine daidai, tunda kamar yadda za mu gani babi biyu bayan wannan, babi uku kai bayan wannan al'amal fi ayyamin tashriq, Imam Bukhari zai kawo batun yin waɗannan kabbarori da ake yi. Sunna ne ko a cikin tafan fiqh cewa yadda ake tafiya sallar Idi a rinka yin kabbara, kuma idan aka je filin Idi aka zauna wannan kabbara kawai za a yi ta yi har sai liman ya fito sai a daina. Wannan sunna ne. So da haka yadda ladanai suke yi a Makka suke yi suna tunatar da mutane kuma ana yi haka ya kamata a rinka yi, amma mu anan ba a yi, sai kaga an zo ana yin kuri hudu ba lokacin wa'azi bane, lokacin kabbara ne. Amma sai ka ga mu da yake abin nan ana ganin kamar wa'azin da ake bai isa bane, to tunda dai ga jama'a sun zo sai a kama a ta wa'azi a lokacin. To wannan kuskure ne, an kauce ma sunna. As-sunna shine a rinka yin waɗannan at-takbirat na Eid. Kuma abin nan nunan wajen har yadda ma takbirat din suke na Masjidul Haram, kasan suna yi ne da duk wanda ya san qira'ar Hijaziyya, sigar nazmar ta yan Hijaz, wato suna da tilawar Hijaziyya, tilawa ce mai shiga jiki yadda limaman haramin Makka suke yin ta. Ga nan yawanci za ka yi ta jinta a cikin clip ana ta yi. To har clip din ya kamata, har clip din muka bayar, idan mu ladannan mu ba za a yi ba a karya muryar da daɗi, to a sa wanda yake a cikin rikoda mana a yi, sai mutane su ji su ma su rinka yi. Gaskiya ya kamata mu rayar da wannan sunna. A fure hudu ba muke yi. Oh, yana yi? Ladan yana yi? Daidai ne, haka ya kamata. Gaskiya haka ya kamata a rinka yi, a rayar da wannan sunna. A rayar da wannan sunna, saboda haka abin da suke yi a Makka daidai ne. Makka da Madina, ba kuma Makka da Madina ba, gaskiya har kasashen Larabawa wanda ya sallah irin su Egypt. Na'am? Babu komai, ko sun yi tare babu laifi, ko su yi tare ɗin ana yi, suna yi, kai ma ka yi. Tunda Sayyidina Umar radiyallahu anhu a lokacin Mina in ya fito kofar haimarsa yayi yana yi, sai mutane su yi bi takbiratihi, sai su ma su yi kabbara da kabbara Umar, sai ka ji ga baki ɗaya Mina ta ruɗe, ta ɗure daga baki ɗaya da wannan kalma, fatar tajju Mina, haka aka ce, sai ga Mina tana ƙugi da kabbara idan Sayyidina Umar ya fito yayi, wanda yake wannan yana da asali, wato wani ya ja sauran mutane a bi.